rana mai albarka, maulidin shehinmu, limaminmu, waliyin Allah, maulana Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu. Irin waɗannan ranaku da Allah ya halicci bayinsa waɗanda suka amfani al'umma, jama'a a yi hankali, a nutsu ana magana, jama'a a nutsu ana magana, a nutsu a sa ladabi a ciki. jama'a hankali kada a samu rauni. Yadda muka zo lafiya muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mu taimaka a tsaya a waje daya, wannan alkawar kada wani ya faɗi wani ya samu rauni. Irin waɗannan ranaku muna tunawa da baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa musulmin ƙasar nan, da ya kawo mana wannan faida ta Sheikh Ibrahim Niyas. Kuma irin waɗannan ranaku kamar yadda aka yi ta nanatawa jiya, ya kamata mu yi koyi da tarbiyyar shehi da abin da ya ɗora al'umman nan a kai na riko da alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kyautata musamman a halin da duniya take ciki na wannan annoba, da kuma halin da ƙasarmu take ciki na wahalhalu na tattalin arzikin ƙasa da sha'anin tsaro. Mu koma wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu nemi gafara, mu kyautata tsakaninmu da Ubangiji, mu kyautata